dan nan subscribe kana ku dan nan karara sallallahu alaihi wasallam inna lillahi wa inna ilaihi raji'un labari da dan wadan manza a yanzu nan premium radio ta wallafa wani labari mai furgitarwa da kuma tsoratarwa kowa da ya sani yan hizba mutane ne wanda suke ka zaman lafiya a cikin al'umma da kuma tabbatar da wato tarbiyyar ƴaƴa mata da ma samari da ƴan mata a daidai wannan lokaci da ake ciki amma sai gashi asha an samu wani mummunan labari akan wani ɗaya daga cikin komandan hizba wanda ke kula da yankin sabon gari a yayin da aka kama shi yana aikata wani aiki na ta'asa jama'a domin jin cikakken wannan rahoto akan wannan komandan ƴan hizba da aka kama dan Allah dan annabi ku dangula mana subscribing gami da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun dora sababbin video mu a wannan shata mai albarka mai suna fuskar arewa ga kanin labaran dalla-dalla da dumudumin su daga bakin ni mai karanto muku kuma dan uwanku a wannan shata mai albarka mai suna fuskar arewa A yanzu ne muka samu wani mummunan labari da dumudumin sa akan wani babban komandan hizba dake kula da yankin sabon gari ya aikata wani aiki na ta'asa wannan dai ya kasance ɗaya daga cikin manyan komandodin dake kula da hizba wato yankin sabon gari wanda dai hukuma bata fito ta bayyana sunan sa ba domin bayyana sunan kaman tonan asiri ne kuma a doka idan mutum ya aikata aiki irin wannan idan babba ne ko kuma mai damara ba a bayyana sunan sa saboda a rufawa masa asiri shi dai wannan bawan Allah an kama shi ne tare da matar wato aure yayin da suke aikata aikin alfasha a daidai wannan lokaci dalilin da yasa aka kama wannan bawan Allah da wannan mata ta aure na aikata aikin alfasha shi a matsayin sa na babban komandan hizba dake kula da yankin sabon gari abin ya biyo baya ga wato mijin wannan mata ya dade na bincika yana kuma zargin matar tasa da yawan banza bayan ya gama zargin sa sai kuma ya aiki da nazari da tunani a yayin da ya hada kai da wato manyan yan sanda a yayin da aka hada shi da wato hukumar yan sandan suke bibiyan wannan mata tasa a yayin da suke bincike ta aiki bangaren ilimi a yayin da har suka tabbatar da wato wannan biyar Allah idan ta fita daga gida tana zuwa yawon banza yawon tazubar wato yankin sabon gari ashe dai wannan mata idan ta fita daga gida ba kunya ba tsoron Allah kawai zagaya take gun wannan wato babban komandan dan hizba dake kula da yankin sabon gari suke aikata aikin alfasha asha Allah wadaran naka ya lalace a daidai wannan lokaci dai an kama wannan komanda dake aikata wannan aiki wato mumuna mara dadi mara kuma amfani a cikin al'umma a matsayin sa na wanda ya kamata a ce yana gyara tarbiyyar ƴaƴan al'umma sai kuma gashi shine yake lalata wato tarbiyyar ƴaƴan al'umma mafi yawanci daga cikin al'ummar da ake dauka aikin hizba sun kasance ce mutane ne masu ilimin addini baya ga haka sun kasance mutane ne da suke da tsoron Allah baya ga haka mutane ne wanda suke son su ga sun tabbatar da gaskiya da adalci a cikin al'umma da kuma tarbiyya a cikin a tsakanin al'umma ƴaƴa mata wato especially ƴan mata da kuma samari sai dai kuma asha wannan da ya jami'i da aka kama a matsayin sa na babban komandan hizba yana can wato ofishin wato ƴan sanda a yayin da yake amsa query din sa ita kuma wannan mata ita kanta tana hannun ma'aikata yayin da ake bincikar su a kuma tabbatar da abubuwan da suke faruwa a daidai wannan lokaci a daidai wannan lokaci mun sani cewa ƴan sanda sun iya bakin kokarin su tare da wannan mijin mata mijin kuma wannan mata mune masa fatan alkhairi sannan kuma muna ƙara taya shi da addu'a Allah ya shiri wannan mata ta sannan shi kuma Allah ya bashi hakurin jurewa da wulakanci da kuma wato aikin alfasha da matarsa take aikatawa shi ma kuma wancan komandan hizba dake aikata wannan aikin alfasha a matsayin sa na babban mutum da wato matar aure mune masa addu'a shi ma Allah ya shire shi Allah ya sa kuma ya gane wato gaskiya ƴan sannan kuma da suka yi iya bakin kokarin su wajen ganin sun tabbatar da wannan abu da ya faru tsakanin wannan mata da komandan hizba su kuma Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya sa su ci gaba da aikata aikin su ta hanya mafi alkhairi wannan shine iya abin da muka sani kafin a yanke wannan bawan Allah hukunci da abin da muka samu za mu sanar da ku a daidai wannan lokaci mun gode sauraron shirin ku ta lafiya